Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa ina neman a yi fartajin wannan bidiyon a lakin hakan yana sa duka bidiyo muka azo za ka yi sauran gare shi. Yau bidiyo na yau na dawo akan attack din da aka yi a La Report de Dior Hamani Genyame. Me yasa ni dawo akan wannan wurin? Saboda wasu ayoyin tambaya da ke da kwai. Wadanda in ka diba ka gani tsakanin Algeria da ƙasar Mali babu jituwa. Amma tsakanin Niger da Algeria akwai jituwa. To me nake so in faɗi wannan wurin? Waɗanga suwana suka yi attack ɗin a report Dior Hamani Genyame. Jinim. Suwane Jinim? Kufa, Yadda Agal da sauransu. Su ne shugabannin Jinim. Kufa da Yadda Agal da sauransu ina na suke zamne? Suna a ƙasar Algeria zamne. To na yarda ita Mali su da Algeria ba su da jituwa. Kuma kowa san 'yan Mali ne ba 'yan Algeria ba ne. Ainihin su 'yan Mali ne. Kenan mutane ne waɗanda Mali ke neman ruwa jallo. Sannan yanzu mu Niger da Algeria muna da halaka mai kyau. To sai ni ga cewa kuma waɗanda su ne maƙiyanmu kuma suna zama cikin ƙasar Algeria kuma alhali ita Algeria muna da halaka mai kyau da ita, muna da jayya halaka ta tattalin arziki da mu da ita. Har ma ta haido takarda ka bai da za ku ganin cewa ta yi condemnation kin wannan attack da aka kai an Yamai. To an ce idan ka ga gemin dan uwanka ya kama da wuta ka sa mana ka ruwa. Ka yanka koya mutum cin kihi an ce ka koya mai kamun kihi. Algeria kayan ta hito ta yi condemnation kin waɗannan bayan wannan attack din da aka yi sai bon abu ne mai kyau. Amma kayan ta yi wannan condemnation kin Algeria tunda su da Niger suna da halaka mai kyau. Algeria ta doka ma Niger alƙawalin za ta ba Niger waɗannan ƴan ta'adda. Tunda kadi ba kasashen mu na IS waɗannan su ne suka dame mu. Jinim kenan. Su ne Kufa da Yadda Agali da sauransu waɗanda ke tare da su. Kuma suna zaune ne a cikin ƙasar Algeria kuma ba ƴan ƙasar Algeria bane ƴan Mali ne. To sai na ga cewa ya kamata tunda ita Niger tana da halaka mai kyau da Algeria. Suwa idan hakan ba ta yi ba. Niger ta diba a cikin wasu halakoki da za a muyi da Algeria na tattalin arziki a cikin su ka san idan za ku sanyan doka da mutum in za ku sanyan wani akwar da mutum na wani aiki na ƙasa suna da kwace to za mu gina maku kaza za mu gina maku kaza za mu gina maku kaza a cikin gine-ginen nan Niger ta hidda wani abu ta ce tana so a bata wa'annan 'yan ta'adda a cikin yarjejeniyoyin da za a kaiwa. Niger ya kamata Niger su yi toce suna so a ba su wa'annan 'yan ta'addar da suke nan suna damu kasashen mu a cikin wannan yarjejeniyar da za a yi tsakanin mu da Algeria ta tattalin arziki. Ni amma a gani nawa kuma ba na haɗu wannan magana da in ci zarafin shugabanni ba ban haɗu wannan magana da in ci zarafin kasashe makwabta namu ba a'a. Ni abin da na cin kaya shine ya kamata a ce hukumomin mu su ma sun ɗauki wannan hanyar sun yi wannan abin. Saboda in ka diba ba shi yiwa a ce ina da halaka mai kyau mu da kai. Amma daga cikin gidanka barawo ga tsallako katanga ka zo shedin swata kuma ya tsallaka katanga ka kana zamne ya je ya fada cikin gidanka kuma ban da izinin in shiga cikin shi ka san da ban da izinin in shiga gidanka kwararan barawon nan kuma mu da kai muna da halaka mai kyau to mi ga hana ka kawo barawon nan wani tunda ba dan kana ba ka ce min wani ga barawon ka amma in kun tsaya kun yi tunani wannan abun ya kamata a ce hukumomin mu ko da cikin wata yarjejeniya na sun nemi a ba su wa'annan jinim kin wa'annan shugabannin jinim wanda suke Yadda Agali da Amar Kufa kamar da kowa ya sani saboda abin in ka tsaka yi tunani babu wani abu su ne suka haddabe mu kuma kowa ya san inda suke ina ganin akalla kowa na tunanin cewa suna Algeria zamne to a wannan wurin ya kamata gaskiya hukumomi su yi wani tunani su gani yalla ko hakan tana yiwuwa saboda an ce ɗaki ne an ka zo ka iske shi in baka san akwai mutum ciki ba sai ka kwankwasa ka sani kenan hukumomi su lalaba su gani yalla ko hakan za ta iya ta faru gare su ina ganin abin zai kuma zama wani abu mai muhimmanci saboda